Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Yayan uwana to da kuɗi ake neman kuɗi fa. Da kuɗi ake neman kuɗi. Sirrin samun kuɗi na abun mamaki. Wallahi zaka samu kuɗi zaka ga kuɗi ma kaman kai kake ba kanka. Tabbas in ka jarraba wannan sirrin zaka samu abun duniya sosai sosai. Zaka samu kuɗi kai ta mallaka al'amura har ma sai kai mamaki irin yanayin da Allah ya baka dama. Sosai sosai kuwa. Sirrin ana mallaka arziki shi sosai. Kuma yana da sauƙin aikata, amma yana da adadi, duk yayi wata uku ka sake, wato a cikin sura idza waqa ana rubuta la maqdu'atin wala mandu'a, zaka samu faran takardanka mai kyau fari sal wanda ba zane a jikinsa, sai ka rubuta la maqdu'atin wala mandu'a kafa 7. In ka rubuta kafa 7 sai ka nade sai kai laya. In ka nade kai laya, muna da kuɗin Najeriya ɗaiɗaiɗaiɗai guda 8, wato musamman akwai naira 5 ɗaya kenan, naira 10 2, naira 20 3, naira 50 4, naira 100 5, naira 500 6, 200 7, 1000 8. Kaga muna da kuɗi kala 8. Wannan kuɗin da muke da su kala 8, duk wanda kake da halin yansa ka ɗauki takarda guda ɗaya ka sa ciki. To amma in ka sa naira 1000 to za ka rinka samu manyan kuɗi ne. In ka sa 500 samun bai kai kamar na naira 1000 ba. In ka sa 200 samun bai kai kamar na 500 ba. In ka sa naira 100 samun bai kai kamar na naira 200 ba. In ka sa naira 50 samun bai kai kamar na naira 100 ba. In ka sa naira 20 samun bai kai kamar na naira 50 ba. Haka in ka sa naira 10 shi ma samun bai kai kamar na naira 20 ba. Haka in ka sa naira 5 to karamin samu kenan wanda ke shine na ƙasa. Amma fa ba za ka yi wunin yunwa ba, kullum Allah zai wadata ka da abin da za ka biya bukatarka. Ko naira 5 ka sa, kullum sai Allah ya wadata ka da abin da za ka biya bukatarka. To sirri ne kawai na samun arziki. Wannan sirrin kawai Allah ya taimaki rayuwar al'umma da shi da yawa, sai dai wanda bai san shi ba. Da dama yanzu bayanin nan da ni akwai wanda suka san sirrin kuma wallahi za su aikata shi. Sirri ne wanda yake gaskiya Allah ya san da mutane da yawa da shi. Ni ma ba zan yi keta ba, na baiwa al'umman duniya gaba ɗaya kowa aikata ya samu sauƙin rayuwarsa. Wallahi ni dai na yi kuma alhamdulillah Allah ya wadata ni da duk abin da nake so Allah ya bani. Kai ma ka je ka jarraba Allah ya biya maka bukatun ka gana ka. Da yadda Allah mutum ya aikata zai samu biyan bukatarsa. Sirri ne wanda yake ɗauke damuwa. Duk abin da aka ce kuɗi ne zai yi shi, wallahi in ka aikata wannan sirrin za ka yi shi. Babu kwankwanto kuma babu shakka a cikin wannan lamarin, sai dai in baka aikata shi daidai ba. Yadda ake yin sirrin nan kuma ka samu farin takardarka sal, sai ka rubuta la maqdu'atin wala mandu'a kafa 7. In ka rubuta shi kafa 7 shikenan sai ka nade shi sai kai laya. Sai ka samu naira 1000, ita ma sai ka nade sai kai laya, sai ka saka layan nan cikin wannan la maqdu'atin wala mandu'a sai ka nade sai kai laya. Sai ka samu zare kala 3. Farkon nadewa ka nade shi da farin zare, sai ka nade kuma da jan zare, sai kuma ka ƙara nadewa da bakin zare. Kala 3 kenan ka nade, sai ka je a dinka maka, in za a dinka maka shi da jan fata, sai a baka sai ka sa a jihunka kawai. In ka sa a jihunka shikenan, a cikin wata uku nan ba za ka yi rashin kuɗi ba. In yayi wata 3 shikenan sai ka warware shi, sai ka sake hada wani. Duk bayan wata 3 ka sake hada wani. In ku yayi wata 3 in baka hada to zaka ga kuma abu yayi ƙasa. Amma wannan lokacin da ka hada shi har zuwa wata 3 babu kunci, babu yunwa, babu rashin kuɗi a jinka. Ba ranan da zaka lalube a jinka ka ji babu kuɗi. Wallahi kuɗi wannan yana fita wannan yana zuwa. Kuɗi ba zai taɓa yanke maka ba a jinka. Na ba da sirrin na fi sabilillah ga al'umma annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.